To mu je ga tamburan kanan dabo, haka gida da alkhairi arzikin kanan dabo. Sakona Aisha tamburawa ina mai suni da mai soko, ku zo mu karkaɗe kuri'a ga abba nan haɗin zungu. NNPP jam'iyya za mu yi ta babu kwabo, mai kwandon daɗi ga jam'iyyar da babu tabo. Muna kira ga al'umma Kano muna burin muga gyara, Kano mu sai abba. Suna ji suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin muga gyara, Kano mu sai abba. Kafin na fara tambihi na sunan tabara zan fara. Mamallakin komai duka al'amuran mu ka tsara. Ga abin da zai zo nan gaba duka suna cikin kudura. Cika da imani albarkaci da Qur'ani alfarmar rasulul imani da salaje suna gani insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Allah dubu salati wanda kake to da dawan zanka, almakiya almadani hasken da ya rufe shirka. Da alihi sahabbai roƙo na ya tabara duka saka, sannu da sarkaka kunka bayan ka masu ƙaunarka. Mata yake Kano abba ka bashi ya kula da bayanka. Salaje suna gashi mun buga wa oganki, muna ta addu'a kanki, Allah ya kare bayan